Barkanku da shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode. Da sauraron mu ya shiga shirin jin sabuwar zazzafar waƙar manyan mawaƙan Kano wanda suka fice wajen yin zazzafafan waƙoƙi, wato Isa Ado Gwanja da kuma Sani Ahmad, wanda suka haɗa kai guri guda suka ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda suka yi taɓa kalashi, wanda idan mai sauraro ya ji zai so ya ci gaba da jin irin waɗannan waƙoƙi. Wannan shahararriyar waƙar tasu mai suna ɗan adam ba iya maka. A yanzu za mu saka muku wannan waƙa da za mu saka muku ɗan ƙaramin tsokaci kan mu kai ga babban lamari. Idan wannan shi ne zuwa karfa kurtun wannan tasha ta mu da albarka, ka taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode. In kai fari ya ce kai fari, in kai baki ya ce kai baki, in kai kuɗi ya ce kai cuta da adam ba a iya maka kai. Komai za ka yi kai karka duba ɗan adam, don kome kai shi san ba a iya mishi ɗan adam. Don haka ko ya mutu sai an daure ɗan adam. Malam ka yi aikin gaban ka karkare masa ɗan adam ba a iya masa. Idan na ɗauki wasa sai su gwadon ya nake haka ne, idan na ɗauki gasken sai su gwadon ai na yaudara ne. Wannan shi ne zuwa karfa cikin wannan tasha, taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.